Allah za mu yi bidiyon yanda kowa zai gane ainihin yanda abubuwan suke kuma mutum zai iya shiga kasuwa ko da a ce yanzu ya fara yin trading ko yanzu ya fara crypto ma duka ta yanda mutum zai shiga zai ci riba a kan kasuwar in sha Allahu. Ainihin kamar yanda muke tsarinmu na karatu ba ma yin bidiyo kuma daman haka muka taho muke yi, ba ma yin bidiyo saboda gaskiya bidiyo yakan ɗan kashe zuciya. Da mutum ne ka shigo ko ka zo YouTube channel kawai za ka ga bidiyo a birjik kawai za ka yi abunka ka fita. To abin da yake faruwa za ka ga cewa bidiyon kuma sabida yawansa ko kuma sabida yawan karatuttuka available karatu sai ka ga mutum bai mai da hankali ba. To abin da nake so mu yi yanzu shi ne za mu yi kamar revision ne kuma sannan za mu ƙaƙƙara wasu abubuwa ta yanda wasu za su iya amfani da wannan damar domin su shiga kasuwa kai tsaye ko da a ce yanzu suka fara crypto. So mun fara yin strategy, mun fara koyar da strategy trading da dabarun shiga kasuwa ta hanyar amfani da moving average sannan kuma da fita ta hanyar amfani da EMA sannan da su stochastics da wannan ATR stop loss trailing stop loss da sauransu. To abubuwan dai suna nan da yawa dai abubuwan da muka yi ƙoƙari muka ga cewa mun yi covering. So yanzu bidiyon nan shi ne za mu yi kamar revision. So kamar yanda in ce zan yi bayanin tun daga farko saboda haka akwai sabbin mutane da suke cikin group ma wanda suke mun fara yin live ɗin kuma sai suka samu matsala na ainihin fahimta. Ka san abu musamman in kai sabon shiga ne. So shi ya sa kusan ma wannan dalilin ya sa za mu faro tun daga farko ma'ana za mu yi bayanin shi ainihin indicator da muke yi strategy muke amfani da shi a strategy mu za mu yi bayaninsa wato shi ne moving average sannan kuma za mu yi bayanin yanda ake amfani da shi da kuma yanda ma yake aiki gaba ɗaya. Yanda moving average yake aiki. Okay. So da farko moving average indicator ne. Meye ma'anar indicator a crypto ko technical indicator? In muka ce da farko dai technical, in an ce technical kamar wani abu ne na fasaha da aka haɗa shi. Already abu ne na fasaha an haɗa shi kamar wani solution ne da yake a haɗe. Solution ne da yake a haɗe wanda ba ka buƙatar ka yi amfani da formula domin gano wani abu. To sai aka yi ƙoƙari aka haɗe wannan formular aka yi amfani da formular aka harhaɗe shi guri ɗaya kamar calculator. Yanzu calculator ko kuma Microsoft da likitoci suke amfani da shi ka ga ba sa buƙatar yin wani abu ko amfani da idonsu domin ganin abu ƙaramin abu to za su yi amfani da wannan Microsoft ne su ga wannan ainihin ƙaramin abu. So haka calculator za ka yi amfani da calculator domin ka buga lissafi kaza da a haɗa da kaza ko kaza times kaza ko kaza a raba kaza. To kun ga wannan wani abu ne na fasaha da aka haɗa. So shi ne. Shi kuma indicator yana nufin manuni. Kawai manuni ne ko kuma wani abu da zai baka bayanai akan wani abu. So in mun haɗe za mu ga cewa technical indicator kenan ko ana nuna maka wani abu ne da aka haɗa shi na fasaha wanda zai baka cikakken bayani akan wani abu. So ka ga kenan ta nan za ka gane ma meye ainihin wasu ma'anar technical indicators a crypto kenan. Ko ka ce technical tool wato dai abin da yake na fasaha ne da aka haɗa domin ya baka wani bayani akan wani abu. Okay. Ya baka bayani akan wani abu. So a nan gurin ka ga shi moving average ko MA bari mu kunna shi ga shi nan MA in kana da exchanger ka shiga cikin exchanger ka ga shi nan daga nan ka shigo nan gurin ga shi nan za ka gan shi. Okay. Bari na yi back wannan Bitget ce in ka shigo farko nan za ta kawo ka. To koma wacce exchanger ce da kai dai in ka zo za ka ga wajen trade
in ka taɓa gun trade za ta kawo ka wajen. To a nan gurin okay, in ta kawo ka nan gashi nan sai ka danna wajen alamar candlestick ɗin can gasu can nayi cycle ka taɓa ga nan ta kawo ka wajen chart. Okay, to kun gan shi nan daga gefen nan an rubuta MA. Okay, MA gashi nan. So abin da ake buƙata yanzu shine shi moving average na ce indicator ne, ma'ana wani abu ne da zai baka bayani akan wani abu. To mu a nan iya bamu bayani ne akan kasuwar da zamu shiga. Iya bamu bayani ne akan kasuwar da zamu shiga. Okay, kasuwar mu ta crypto ne ko wani abu ne da ake yi analysis. So yaya moving average yake aiki? Moving average iya aiki ne ta hanyar amfani da time frame. Time frame shine ainihin zango na lokaci da ka saka wanda za ka yi bincike akan coin. Yanzu da ka shigo ka dangwala one day ɗin nan. To one day ɗin nan da ka dangwala abin da yake nufi shine kana gaya wa exchanger ta shirya maka chart ɗin nan, wannan chart ɗin ko map ɗin nan, wannan map ɗin naka. To ta shirya maka shi a one day time frame. One day time frame. Idan ka zaɓi bari mu ga ka zaɓi 4 hour haka shi ma za ta shirya ma shi. 1 hour gashi 15 minutes, 1 minute duk gasu nan. So abin da hakan yake nufi shine kowanne candle iya wakiltar wannan zangon da ka saka ne. Wanne zango? Zango na one day ne da sauransu haka. To duk kowanne candle kowanne ƙwaya ɗaya iya wakiltar wannan ainihin zango na wannan lokacin ne. Okay, so wannan matashiyar farkon karatu kenan saboda shi moving average yana amfani da waɗannan abubuwan ne. So shi yasa nayi bayanin sau shi wannan ɗin. So a nan gurin abin da za ka gane cewa sannan akwai waɗanda ba su fito ba. In ka danna more ɗin nan za ka ga sun fito. Gasu nan 6 hours gashi nan 8 hours 12, 2 days, 3 week, 5 day ga 1 week. Wannan short in za ka yi trading ne wanda ba daily ba ka fi amfani da wannan. Ga 1 month kuma ga 3 month. Wannan duk time frame ne, ma'ana tazara ne na lokaci da kake ƙoƙarin saitawa. Wato wani iyakancin lokaci da lokaci da ka ƙaddara za ka yi analysis ɗinka, za ka yi bincike akan coin kuma ka saya. So ya danganta da irin kalan trading ɗin da mutum yake. To wannan dai shine time frame. To da farko mun dangwala 4 days. To 4 days ɗin da muka dangwala to kamar yadda in ce kowanne candle yana wakiltar one day. To shi moving average a nan abin da nake so in kai mu shine iya amfani da wannan time frame ɗin. Iya amfani da wannan time frame ɗin wajen yin lissafi. To da ka tashi sai ka ce bari mu ga bari mu yi rubutu. Time frame ɗinka 4 hours time frame. Okay, sai ka kunna moving average ɗinka kamar 26 moving average. Bari mu kunna moving average. Bari in nuna yanda okay bari mu kunna shi. Ko kuma bari na gama lissafin sai in kunna tunda dai duk zamu yi abubuwan. So sai ka kunno moving average ɗinka 26. Abin da kake nufi shine wannan number da ka saka ya kirga maka 26 na wannan time frame ɗin. 26 na wannan time frame. To time frame ne gashi nan a nan mun dangwala 4 hours. To kowanne candle yana wakiltar 4 hours. Zai kirga maka candle guda nawa? Guda 24. Zai kirga maka candle guda 26 kai. Kaga zai kirga maka candles guda 26. To in ya kirga me zai baka? Result ɗin da zai baka shine average price, matsakaicin farashi. Misali aka samu candle na farko yana nuna cewa yayi closing ya
candle na biyu ya kulle a $2, na uku haka ya tafi da yawa. Yanzu bari mu saka kamar guda 5, 5 moving average, 5 period kenan. Okay, so $3, okay, to mun ce moving average ya ƙirga mana candle guda 5, to candle ɗinnan mun saka time frame na 4 hours, to kowane candle yana wakiltar 4 hours. In muka ga dama za mu iya saka 1 day moving time frame, to ga shi nan zai ƙirga guda nawa kenan, guda 5, to sai ya tare su, zai yi plus. Candle na farko $2 ko, to plus $3 na candle na biyu, candle na uku, sai candle na huɗu, sai na 5 ɗin, to sai yayi divide by me adadin candles 5, to sakamakon shine zai bayar a ƙasa. Bari mu ga 2, 3, 2, 2, 3, na buɗe calculator already, 2, 3, 2, 2, 3, 12. Okay, sorry, na ce divide by, ya bada 12 divide by candles nawa ne, 5 ko? Okay, so sai ya ce maka wannan coin ɗin $2 ne, $2 ne. So wannan shine yanda moving average yake aiki. Yanzu wannan ina bayani ne akan yanda moving average yake aiki. Ka ga wannan duk ta bayan fage ne, kai ba wai za ka ga wannan ɗin ba ne, kai zai gama lissafawa ya baka. So wannan in kana so ka san ya moving average yake aiki, to wannan shine kawai. Okay, so amma ba wai kai za ka je ka yi wannan lissafin ba. Za ta iya yiwuwa kana amfani da moving average ba ka san ya lissafansu suke ba. Okay, so wannan shine yanda yake aiki. Ga shi nan in muka rubuta, zan shiga ciki, in na tashi nuna yanda ake kunna shi duk zan yi bayani. Okay, bari mu ga. So now kamar yanda na faɗa, kowane candle nan yana wakiltar ainihin 4 hours ko, tunda a 4 hours na sa, in a 1 day na sa ma haka, za ta shirya shi, za ta mai da shi yanda zai, in kun kula kun gani ga shi sai ta sake yin sabon sacin, sai ta juya shi ta mai da shi haka. Okay, so yanzu abin da zan nuna shi ne yanda ake kunna moving average. Daga nan sai yanzu kai sorry, mun gama bayani akan moving average da ma meye matsayinsa a cikin indicators. Ma'ana sunan shi indicator ne na technical analysis. Sannan abin da ban faɗa ba shi ne, shi yana nuna mana abin da ya faru. Ana cewa lagging indicators. Duk mun yi waɗannan abubuwan. Lagging indicators. Wannan nakan maimaita ne saboda ka ga akwai sabi. Kun ga akwai sabi kam. So shi lagging indicator shine wanda yake gaya mana abin da ya riga ya faru. Okay, shi yasa yanzu ko fita za ka yi a kasuwa, za ka ga in ka tashi gwara ka yi amfani da sauran indicators wanda suke da sauri wajen fita, wanda duk za mu yi bayani zuwa gaba insha Allah. Tunda bidiyon za mu yi shi ne muna yin shi akan strategy ne, yanda mutum zai shiga kasuwar ya ci riba ya fito. Kuma alhamdulillah lokacin na ga akwai wanda suka shiga kasuwa da strategy mu na farko, da lokacin da na zo muka yi wannan live ɗin, so na ga mutane sun shiga sun ci riba sosai. So kar ku manta dai za ku yi subscribing a channel ɗin, saboda in na ɗora bidiyo zuwa gaba za ku gani. Sannan kuma akwai website ɗinmu da ake siyan data, za ku shiga ku sayi data mai kyau, wanda ita ma website ɗin Arewawise ne dama, duk da cewa shi daga baya ya zo, tun asali group ɗin ya riga shi. Okay, sannan kuma masu aikin National ID card ma za su yi amfani da shi. So yanda za mu kunna shi ainihin moving average, da farko ka dangwala nan alamar setting ɗin nan, ga ta nan, zan dangwala, to na dangwalo, to ga shi nan
indicators wato suna da yawa ne indicators ɗin, amma mu za mu je mu ɗauko moving average. Ok, to kun gan su nan ga indicators, waɗannan duk indicators ne. Kun gan su nan, dukansu nan indicators ne. A darasinmu mun kawo wannan EMA ɗin. Mun kawo ATR, sterling, wannan me yake da suna stop loss ba. Stochastic ɗin nan, ok stochastic shi ma na fita ne, yana ba da signal. To ga moving average daga sama. Kun gani za ku iya kunna moving average da yawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, so za ka iya kunna adadin da ka ga dama. Sannan ga yanayin girma, wannan ya fi siriranta, wannan ya ɗan yi kauri, wannan ya yi kauri da yawa. So duk wanda ya maka shi za ka zaɓa, ga kalarsa za ka zaɓi kala. Ga adadin period, candle nawa kake so ya ƙirga maka. Ina ce muku candle ne saboda sabon shigowa. Wani yanzu ka ga za a samu matsala idan bai gane in ba ka ce candles ɗin ba. So period kawai. Period. Ok, so za ka yi rubuta adadin da kake so. Yanzu mun saka guda ɗaya. Yanzu in zan kunna ƙwaya ɗaya, in ka shigo by default za ka ga guda 3 ma take kunna maka, wannan da wannan. So sai ka daddangwala ka ya fitar da wannan abun. Wannan good ɗin da ta saka za ta fi fitar da su a jiki, sai ka bar wancan ƙwaya ɗaya na sama. So sai ka zo ka daga nan sai ka saka period ɗinka. Misali bari in sa 26 ko in sa 50. Ok, zan zaɓo kala. Bari in zaɓi blue. Na zaɓi blue. Ok, ga nan. Duk kalolin za ka dangwala kan dangwal sai ka danna confirm. Ok, nan ka zaɓi wannan in baya kai ko ka zaɓi wannan duk dai wanda ka ga dai ya maka. Ok, wanda kuka ga ya muku sai ka danna confirm. Sai ku danna confirm ga shi nan. Ga confirm ku taɓa. So yanzu sai kuyi back. Ku je ku yanzu ga shi nan kun ga ya fito. Ga shi nan. Sannan ga alamunsa daga sama. MA 50. Ok, MA 50. Ma'ana moving average da zai lissafa period 50. Ok. So wannan shine yanda ake kunna moving average. Kuma kamar yadda na faɗa, lagging indicator ne, ma'ana indicator ne da yake gaya mana abun da ya faru a baya. So ta yaya za a shiga kasuwa da shi a ci riba? Wannan shi ne abu na gaba da za mu yi in sha Allah bayan mun gama da wannan. So in ka shigo exchanger ka kuma ga su nan indicators ɗin ga su nan a jere nan. Kowanne ka taɓa zai fito. Yanzu dai wanda muke kai shine moving average ga shi nan. Muna kan shi. So saboda haka by default ma in ka shigo ina ga RSI za ka gan su ya fito haka ga su nan. Ok, so amma dai za ka bar iya wanda za ka bari domin ka yi analysis ɗinka a kai. Yanzu idan muka taɓa kan moving average za ka ga ya ɗauke, ga shi nan ya ɗauke. Kun ga babu shi. Babu shi alamar shi babu, a nan wurin yake fitowa. So na danna ya dawo. To ya dawo. So ina so in canza period ɗin, zan shiga na sauya. Ko za ka taɓa wajen setting, indicators, moving average ko ka saka abin da kake so ka sa. So wannan shi ne. Ok, back. So wannan kun ga yanda yake. Ok, 200 period. Ok, wannan coin ɗin abin da ya sa bai fito ba saboda coin ɗin ma kansa bai kai kwana 200 ba. Wannan X ne, X mun san bai jima ba. Zan mai da shi 1 hour. So ga shi nan abubuwan sun fito. Ga shi nan zaren ya fito. Zaren moving average. So yanzu karatunmu na gaba, bidiyo na gaba za mu shiga strategy. Wannan bidiyon ya yi tsayi saboda waɗannan sabon abubuwan, wannan ƙananan abubuwan da muka kawo. Mun koma baya.
Za mu bidiyo na gaba za mu nuna yadda za a shiga kasuwa. Da yanda moving average ɗin nan ya fito a sama, kasuwar ta sauko a ƙasa. Idan kuka kalla na san za ku gane. Wani yana ganin wannan ya san me riba da abin ko ba buƙatar ma sai an yi masa bayani. To muka zo za mu yi bayani akan wannan me ma'anar ya zo a sama da ya zo a ƙasa ne. Sannan kuma ta yaya za mu yi amfani da shi moving average ɗin mu shiga kasuwa mu ci riba, mu ci ribar kasuwa. Saboda wasu lokutan ana samun matsala musamman wanda suke trading wanda suna amfani da moving average ɗin amma a bisa kuskure har ma sauran indicators ɗin misali MACD da sauransu. Wani lokacin za su baka false signal ka je kuma a samu matsala ka zo kai asarar kuɗi. So in sha Allahu za mu yi bayani akan waɗannan da yanda za a kauce wa irin waɗannan daidai gwargwado. Za mu haɗu a bidiyo na gaba in sha Allahu. To kar ku manta dai za ku yi amfani da website na Areawise wajen siyan data. Fitar da National ID card kyauta da BVN slip. Bayanan ku na BVN za ku iya shiga ku kalla. Ko da ka sa BVN ɗinka bayanan ka za su fito ka gan su. Za ka iya sa National ID card ɗinka bayanan ka su fito ka gan su. Za ka iya ganin bayanan ka za ka iya fitar da slip. Sannan masu shaguna ma za su iya fitar da slip. Zan ajiye link ɗinsa a na farko. Link na biyu shine bidiyo na biyu da za mu yi. Okay, shine link na biyu zan ajiye duk a description. In sha Allahu za mu in sha Allah Allah ya tabbatar mana da alheri a wannan tafiya tamu ya ba wa kowa abin da ya zo nema ya sanya albarka a abin da muke samu. Kuma a ɗau abun nan da muhimmanci saboda ita duk abin da kake yi domin rufa kanka asiri kai ƙoƙari ka ga cewa ka ɗauke da muhimmanci. Take it serious whatever you do to escape poverty or whatever you do to save yourself just take it serious in sha Allah and focus. Kuma a ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah za mu haɗu a bidiyo na gaba wanda zan ajiye a link ɗinsa a description.